Yau a wannan safiya na tara ku don na faɗa muku abin da ya faru ga iyalina a jiya da dare wajen ƙarfe 11:30 suna dawowa daga tudun wada da ita da sauran mutanen da suke fita, wanda akwai wasu yara da ake ce ma anti-toggery, wanda yaran gwamnati ne. Bayan suna kan hanya wajen wucewarsu, wa'annan yara da suke riƙe da bindiga da wasu makamai suka harbi wannan motar security ina. A yanzu haka da nake muku magana akwai police sergeant da inspector da kuma yara civilian su 5 wanda suka ji ciwo ta wajen wannan harbin bindiga da aka yi, kuma yanzu haka suna nan a Gusau a asibiti, wanda likitoci suna duba su don ba su kula da yadda za a iya ganin cewa an ceci rayuwarsu. Saboda haka wannan abu ba shi ne na farko ba. Kamar yadda kuka sani, wajen wata 1 da ya wuce wa'annan mutane wanda 'yan gwamnati ne, wanda gwamnati ta tura su, sun shiga kasuwa ko kuma in ce mota, tashan mota, a inda suka kashe mutum 2, wanda har yanzu ba mu san irin abubuwan da aka yi ba mu san kuma matakin da aka ɗauka ba. Saboda haka ina kira ga jami'an tsaro akan cewa su tabbatar da cewa sun yi bincike, sun duba, kuma duk wanda yake da laifi ko shi waye a tabbatar da cewa an hukunta shi. Zan amfani da wannan dama kuma na ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara akan cewa na ɗaya, su zama masu bin doka kamar yadda muka san su, kuma kada su bari wani abu ya tasar musu da hankali akan wannan abu da ya faru. Sannan kamar yadda muka sani, gobe ne ranar zaɓen shugaban ƙasa wanda za a yi da ikon Allah. Saboda haka ina ƙara kira gare su da su fito kwansu da kwarkwatarsu su tabbatar da cewa sun zaɓi shugabanni wanda suke ganin cewa sun cancanta da ikon Allah. Sannan wannan abu da ya faru ba zai ja mana wani abu ba kuma za mu fasa abin da muka yi ba. Za mu ci gaba da wannan fafutuka har sai Allah ya ba mu nasara, insha Allah. Za ka fassara wannan farmakin da kake ganin ciwo da aka kai wa zuwa ga iyalanka? Wannan zan iya cewa kusan ni ne aka yi ma, kuma kamar ni ne wanda ake so ko a kashe ni ko kuma a raunata ni. To da ikon Allah wannan abin ba zai faru gare ni ba. Saboda haka wannan ƙuduri da nake da shi na ceton al'ummar jihar Zamfara, ina nan akan shi, kuma da ikon Allah za mu yi nasara. Tun da ka je ka ga waɗanda aka raunata, irin wannan harbin kaman bindiga ce wadda ake amfani da ita irin tamu ta Hausawa, ko a'a irin AK-47 ne? Bindiga ce wadda dama gwamnati ta sau ta ba wa'annan mutane don su yi ta'addanci. Ga yanda nake ji, irin bindiga nan ne da ake ce ma pump action. Amma tunda ni ba ɗan jami'in tsaro bane ba zan iya tabbatar muku da sunan wannan bindiga ba. Amma ku 'yan jarida za ku iya zuwa ku bincika, ku samu wannan jami'an tsaro don su tabbatar muku wane irin bindiga ce ko wace irin bindiga ce aka yi amfani da ita ta wannan attack da aka yi ma wannan jami'an tsaro wanda su tare da matata a jiya a nan cikin garin Gusau.